ne ba abu biyu. Muna da gasa ta mai girma gwamnan jihar Sokoto a wannan shekara, sannan muna da gasa ta kasuwanni jihar Sokoto. Baka ni ina ɗaya daga cikin wanda bai yarda da a riƙe ɗan dambe ba. Ni ina ɗaya daga cikin wanda na tabbatar da nan zuwa wata 7-8 dambe zai mutu a Najeriya, saboda gwanayen dambe suna nan suna lalacewa. Idan ka dibi 'yan kwallo, in ɗan kwallo ya bar Leicester Katsina United, in ya koma Kano Pilas ko ya koma Arsenal, za ka ga yana planning. To su waɗanda yaran da aka reni, duk wanda ya fara ɗaukaka yadda ya zama wani abu yana samun kuɗi, za ka ga ya ɗauki wasu ɗabi'u waɗanda ba nan ƙwarai ba sai ya koma ya mutu. Waɗannan yaran da aka reni gidan nan, ina da yaƙini wannan shekara su za su lokaci. Don haka na azan miliyan guda suna wannan wasa, ku matasa za ku iya. Kun san cewa da azumi ya fara, season ɗin dambe ya buɗe, kowa sai ya biya ɗan dambe kuɗi kare ya zo gidan shi. So wannan damben kowane ku zai samu naira 150. Don haka ku gane kanku, duniya na kallon ku. Dama home and away ne, individual game ne, ba gudu mata bane, ba kudu bane, ba arewa bane. Idan za a yi dambe, wane da wane za su yi dambe. Idan suka yi yau, bayan kwana 3 za su sake. Wanda ya nasara zai an shi 80,000, wanda an ka buge zai samu 70,000. To, mu hada dambe, dama na ce ni zan hada da kaina, saboda ina so in gwada ƙarfinku, in ga kuma abin da kuke iya yi. Kamar dai da kuke gani, mai gidan nan jihar Sokoto ne ya ke kokarin ya fito list ɗin wannan dambe na miliyan 1 da ya ce wanda mun ka haɗa, mu haɗa bahago washa da bahagon biyu za su yi damben 150. Garko Aliyaro da shi da na dada za su yi damben 150. Shagon na maiwa da autan sanin gidan ɗan kande za su yi damben 150. Ɗan tawaye da shagon shago za su yi damben 150. Shagon lawali da bahagon fala za su yi damben naira 150. Jirgi da shi da dogon autan mama za su yi dambe na naira 150. Bahagon Ramadan zai yi dambe da shaho na naira 50. A dogon gurmada da Faisal za su yi damben 150. Kaddara da shagon yalo ɗan suru su ma za su yi damben 150. Wannan dambe zai yi kwana 8 ana yi. Kullum za mu yi dambe guda 2. Matasa, ina gaya muku lokacinku ne, damar ku ce, don a sai ku, a ba ku kuɗi, ku ɗaukaka yadda kowa ɗaukaka. To jama'a, Allah ba mu sa'a. Yau ba za mu hana damben ba, amma dai gobe kowa ya hito da shiri mai. An ce mu ban faɗi, mu ce da wane. Ana san da Ramadan ba shi da tsoron dambe, kuma sanin kurda ba shi da tsoron dambe, kuma ba hakan sanin kurda ba shi da tsoron dambe. Yau ka uban fada da Ramadan.
Shagon Kosila ne da garkon Aliyaro za a sake maimaita wannan dambe da aka yi jiya tsakanin Shagon Kosila da shi garkon Aliyaro. A masu kallon mu da sauraron mu ga dambe an taka tsakanin garkon Aliyaro shine mai wando farfari na gurmada sai Shagon Kosila mai bakin wando da jahula ga kai shi na kudu. A damben nan dai Shagon Kosila garkuwan Aliyaro. A damben nan dai Shagon Kosila garkuwan Aliyaro. Shagon Kosila ya shiga ya kai mugun sara wallahi garko Aliyaro da yana tafi ne. Shagon Kosila Shagon Kosila inna lillahi gara bana ne a hana mai jiba raɗi gara bana ne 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 Shagon Kosila ya kwaɓin laka ya miƙe. Gara bana ne. Ana dambe wallahi. Wallahi Shagon Kosila ya tsallake rijiya da baya. Kwanakin da na ga ka lalace ba ɗan tawayen da ni sani ba ne. Masu kallon mu ga dambe na an taka tsakanin kanana watan dan banza
bakin wando na Jamus ni ba ni so ga dahi dan tawaye mai ni ba ni son dahi dahi kasa na gurmada da bai ko ni karuwanci gare mana dai ko abu joni ya rama kai kaddara garen benin dai kai gare mana dai kai to yana haka kan yanzu ne na ɓaci gare mana dai kadara ya daɗe kai a saki da su kowa ya saki wani ba Allah me na rike wani to me zaka rike wani kada wani ya rike wani ba ga Allah san da dogon ba ga Allah kalan bala da garkoncin da ba ga ai kullum kuna ta kokowa kwamfu joni ya sake shi rana jewa to inna lillahi kadara ya daɗe dan tawaye kana shiga ba daidai ba kai dan tawaye kana ji la ilaha illallah kai dan tawaye ka ni mutuncinka to cikin dan ya fara kuta da hankalinka ya fara ina ko silaye ka shigo a sama solotin garen benin dai karto Allah ba ka da ko silaye ko yau ni ba magana ban kira ka to magana ba kan bincin ka to kai in kana yi in ba ka yi ka ce ka ban magana ban jin magana ba da ni ne haka ku ba da shi ba ta mutu da haka kuma sai an yi wannan dambe ne babu ruwana sai an yi dambe nan yau sai an yi shi Abdullahi da Allah ina roƙonka abu guda kai zan rana da kai kayan in je wurin dan moyi kana jina kai kana jina ta yau ta wanda dukkan haka dambe sun kai ka za su yi dambe na san halinka kada ka sake wa kowa kiɗi sai ya yi dambe shi dai aro kan da mutum kai to Abdullahi don Allah kana kokarin haka da ni kana izarin gasu da ni amma kan nasu sai ka tashe su sun alƙawari sai su hasa to da yau in ka tabbatar da su kai ka haɗa su kowa ce zai inna lillahi don Allah subhanallah ni haka ne kashin kai ne kadara a wutan nan mun ya halaka ɗan tawaye wallahi kadara a wutan nan mun ya halaka shi masu kallon mu da sauraron mu ga dambe na an taka tsakanin Bahagon Ramadan mai bakin wanda mai bulon wando na Jamus sai Kamal na wuta mai bakin wando na Gurmada. Yanzu dai ka kwata maka to ga wani damben an hada tsakanin Kamal da Bahagon Ramadan damben harko guda biyu wanda za a yi gobe ko ya shirya yau ba Bahagon Ramadan za a yi rago shaƙe za a yi duk wanda ya an buge shi duk wanda ya cuci wani an buge shi in an ce a yi dambe haɗuwa da a yi dambe an yi tare in an ce a yi dambe haɗuwa da a yi dambe kamar ya shigo ba daidai ba kai kamar kana da dambe wallahi akwai falmi kai akwai rashin magana kai wane dambe an na gaba karen benin dai wane dambe an na gaba da kai da kosila da garkuwa aliyaru to kosila ya garkuwa aliyaru ko na ɗaya sai ya karen benin dai sai ya karfin da to cikin magana kanan ni mun ba sa in ka sake biyu kai cikin da ake da kai ta so biyu an buge ka
ka ji na gaya ma Akwai Ramadan yana kai Kamal har bayan fili. ga san abin nan da gando a da suka yi Gara mana dai ba Ramadan ya rutsa shi. the team wanda za su Ga dan nan an dawo. babu mai tabbasara za mu saka cikin teku to ya shaye-shaye tun da kai ne ciyaman za ka gane Ga dan nan dai. kai kai kamar kai billahi lazi kowane kuna bai jin magana ni na yin son a dawa a buga bahago ne da bahago bai dawa tawa shi ke ai amarya haka ne kan kai ka shiga da kai Ya shiga ba daidai ba. ka daga mai hannu guda ayi sai daya da ayi sai so biyu ko an buge shi wannan don haka na ka zambe kai kace kana so kai kace kana iya ba na maka kwantara da layi na da bugu da motar a'a sai ke nawa kun ga yanzu ya so wando da ya ji mulce kun ga so wando na an ka